ku danna subscribe yannan ku danna alamar ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗaura bidiyo na gaba. A wannan satin za mu koya muku maganin gashi wanda zai rage gashi a jikin ku, ko idan yana saurin fitowa zai rage saurin fitowar shi, ko kuma in ko dan ba kwa son shi gaba ɗaya. Yanzu dai kun ga yanda za mu yi. Na farko za mu fara da Colgate kamar yadda kuka sani, kamar yadda muka saba makilin ɗinmu shine Colgate, shi muke amfani da shi. Yawwa za a auna Colgate cibi guda ɗaya, kuna gani gashi muna zubawa a cibinmu. Yawwa mun zuba makilin ɗin Colgate a cokali, kuna gani ko? Gar ku manta ku danna alamar subscribe nan, ku danna alamar ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗaura bidiyon mu na gaba. Yau muna ci gaba, wannan shine ake kira lemun tsami manya na turawa, shine lemon, shi ma za a sa cokali ɗaya. Yawwa kun ga shi ma an matsa cokali ɗaya, gashi nan an zuba ana mixing gaba ɗaya, ana garwayewa, gashi ana mixing, kun ga ana mixing. Yawwa kun ga ai mix sosai, sun haɗe da makilin ɗinmu da lemun tsami. Wannan shi kuma shi ake kira baking soda, shi ma za a sa cokali ɗaya. Yawwa wannan shine baking soda cokali ɗaya. Da kun je inda ake sai da irin su fulawa da sauransu, kace kuna son baking soda, so insha Allah za a baku, za ku same shi a nan wurin. Kar ku manta ku yi mana liking, ku danna subscribe idan wannan shine karon ka na farko da kallon wannan bidiyo, sai ka danna alamar ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗaura bidiyon mu na gaba. Yawwa an gama haɗawa, kun gani ko? To yanzu abin da za a yi, bayan ku aske wannan gashin, sai ku ɗauko wannan maganin da muka haɗa, sai ku ringa shafawa ko a baki, ko a hamfit, hamanta, ko a ƙafa, ko a hannu, duk inda dai gashin da ba ku so. Bayan ku aske shi sai ku sa shi, idan kun sa shi ku bari ya yi minti 2 ko 3 yannan a wanke. Kun gane? Kuna ma iya bari har ya kai minti 5 saboda ya yi aiki sosai, yannan a wanke. Yannan ku ringa yi so ɗaya a sati, to insha Allah za ga cewa an dace da yardar Allah. Mun gode. Gar ku manta ku mana subscribe, ku mana liking.